For more audios and videos, subscribe to Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Thank you. Umar M Sharif ga mai zamani, taro yayi taro mun taro domin ka Sharifi dan baiwa san kowa. Bismillah Allah sarki na mai mulkin duniya, kai ne kai yobo ya Allah a cikin soyayya, kai ne ka haɗa mu muka zamtsintsiya go ɗaya, tsantsan soyayya taro muka shirya domin kai muka shirya. Allahu ya bar mu da soyayya da M Sharifi dan baiwa. Taro yayi taro ga jama'a duba sun taro, waɗansu a tsaye wasu sun zauna a kujeru, sun zo ne domin kai Umar kawai aka taro. Kowa dube shi murmushi a gare shi dan ya ga gwanin shi, sai ka gode Allah Sharifi dan ya maka komi dan baiwa. Taro yayi taro duba zo ka gansu masoya, duba rigansu sunan ka Umar suka sanya. Wannan soyayyan ai Allah shine ya sanya. M Sharif ya gode mu ma mun gode, taron mu da ka bude soyayya ce zalla a gare ka muke dan baiwa. Salatiyo Umar muke gare ka, salatiyo M Sharif gare ka, ku tashi duk miyo salatu wa Umar. Kowa ya miƙe harawan mu mutaka har zuwa a gabanka, kowa na san kayo Umar ba na yin shakka dan baiwa. In ka duba masoya wasu sun zo ne daga nesa domin kwasu ganka Umar da hannunka ko gaisa. Godiya a gare ka taron mu a yau da ka amsa, ga aiki shaƙe ka aje ka zo a gare mu. Ai wannan ranan bahar a gare mu, farin ciki mun nuna yara manyan mu. Umar mun gode, M Sharif mun gode, dan baiwa mun gode. Alami da kowa gidan salafiya na roƙa gun Allah. Dan baiwa san kowa. Mun gode, mun gode, Umar mun gode, mun gode, Umar mun gode, mun gode, mun gode, Umar mun gode, mun gode, Umar mun gode. Domin samun sababbin audios da videos, ku danna subscribe ga wannan channel mai suna Dan Hausa Sharif Studio YouTube channel. Mun gode.